Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da duniyar mamaki. Kamar yadda Hausawa suka ce, idan ajali ya yi kira ko ba ciwo aje. Haka zalika, idan Allah ya tsare bawansa, babu wanda ya isa ya cutar da shi. A wannan bidiyon za ku ga mutanen da ke gab da mutuwa Allah ya tsare rayukansu, ko kuma in ce mutanen da suka tsallaka rijiya da baya. Yaron da jirgin ƙasa ya kusan takewa. Wannan matar makauniya ce tana tafiya a gefen hanyar jirgin ƙasa. Ba tare da ta sani ba, yaron ta ya faɗa gefen hanyar jirgin ƙasa. Nan da nan ta fara ihun neman taimako, a daidai lokacin jirgin ƙasa kuma ya karato daidai hanyar da yaron ya faɗa. Nan da nan wani bawan Allah ya dira ya shiga duk da yaron daga wurin. Da ba don wannan mutumin ba, da wannan yaron ya rasa ran shi a hanyar jirgin ƙasa. Abin mamakin anan shine yadda wannan mutumin ya jefa rayuwar shi cikin haɗari domin ya ceci wannan yaron. Idan wannan lokacin ne zuwanka na farko a wannan channel ɗin, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mu akan lokaci. Mutumin da ya ceci yaron da ya makale a saman bene. Ba wai sai a cikin fina-finai kaɗai ba ake samun jarumai. Kalli yadda wannan mutumin yake hawan wannan benen ba tare da wata igiya ko wani abu ba. Haka wannan mutumin ya ci gaba da hawa benen har ya kai inda yaron da ya makale a saman benen yake. A haka ya ceci yaron da ya kusan tunkara ajalinsa. Hankalin iyayen wannan yaron ya yi matukar tashi. Wannan lamarin ya faru ne a garin Light a ƙasar Paris, inda wannan mutumin ɗan shekara 22 ake masa inkiya da suna Real Life Spider-Man, sanadiyar ƙaramin yaron da ya taimaka. Yaron da ya tsira da ransa amma mashin ɗinsa ya halaka. Wannan lamarin ya faru ne a ƙasar Indiya. Wannan yaron ya zo kan mashin zai tsallaka hanyar jirgi, kwatsam sai mashin ɗinsa ya rikice. Saukarsa ke da wuya, kwatsam sai jirgi ya bi ta kan mashin ɗin. Yaron ya tsira da ran shi, amma mashin ɗinsa ya halaka. Wannan ya faru ne sanadiyar abin signal ya samu matsala, amma yaron nan bai da rabon wahala, ya tsira da ransa. Mutumin da ya tsiratar da karen shi daga cikin gobara. Wannan gobara ce da 'yan kwana-kwana ke ƙoƙarin kashe ta. Da dawowar mai gidan, kwatsam ya shiga cikin wutar. Hankalin mutanen wurin ya yi matuƙar tashi domin ganin yadda mai gidan ya shiga cikin wutar. Ba da jimawa ba, sai gashi ya fito da karensa. Lokacin da aka tambaye sa, ya ce ya shiga gidan ne ba tare da tunanin tashi rayuwar ba. Tunanin shi bai wuce karen shi da ke cikin gidan ba a rufe. Shi yasa ya shiga gidan ba tare da tunanin tashi rayuwar ba. Macijin da ya makale a ƙofa. A wani gari a Goran Depok, wannan macijin ya makale a ƙofar wani gida. Ya hana kowa ya wuce kuma ya hana kowa ya kusance shi. A duk lokacin da aka yi ƙoƙarin taɓa shi sai dai ya kawo sari. Har masu kama maciji aka kira, amma wannan macijin ya gagare su. Saboda faɗan wannan macijin, wasu ma na tunanin cewa macijin tsafi ne. Mutumin da ya ceci wani tsoho. Wannan bidiyon wani gida ne da ya kama da wuta a Fresno, California. Mutane na gudu, kowa na taran shi. Wata mata ta fara kuka cewa kakanta na ciki. An rasa wanda zai shiga ya fiddo tsohon. Kwatsam sai wani mutum ne ya shiga cikin gidan. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai gashi ya fiddo da tsohon daga cikin gobarai. Bayan ya fiddo da tsohon daga cikin gobarar, sai aka neme shi aka rasa. Tsohon ya ce ya so ya ga mutumin don ya mashi godiya. Mutumin bai son a gano shi, bayan bai san cewa an yi rakodin duk abin da ya faru a wurin ba. Bayan binciken da 'yan sanda suka yi, sai suka gano shi tare da bashi lambar girmamawa. Mutumin da ya kusan faɗowa daga sama. Wannan mutumin ƙwararren mai tashin jirgin kite ne, amma sanadiyar mantuwan da ya yi ya jefa rayuwar shi cikin haɗari. Ya manta bai ɗaura igiyar baya ba, sanadiyar haka sai dai maƙalewa ya yi ya riƙe gam. Bayan ya maƙale, sun fi ƙarfin minti 2 suna tashi akan iska. A lokacin ne hannayensa suka fara sagewa. Duk da haka ya yi ƙoƙarin riƙewa.
saboda ya san da ya sake saki zai faɗo ne ya mutu. A lokacin da suka kai ƙasa ya matuƙar jigata, duk da cewa ya samu gaucewar ƙashi a hannunsa na hagu. Bayan ya warke ya dawo akan aikinsa da ya fi ƙurewa a kai. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mutumin da ya zauna saman kada akan mashin. Kalli irin wannan abin mamakin. Mutumin da ya kamo kada sannan ya sumar da ita. Ya ɗaure ta akan mashin sannan ya haye abinsa ya tafiyarsa. Kamar yadda kuke gani, wasu ne ke biye da shi akan mashin suke ɗaukansa a kyamara. Dalilin haka ne wannan bidiyon ya karaɗe shafukan sada zumunta. Wasu na zargin cewa kada ba ta gaske ba ce, amma bincike ya nuna wannan kadar ta gaske ce. Biyo mu a cikin wani shirin domin sake ganin wasu abubuwan ban al'ajabi.